اصلا ما دنس. يا جو yawwa karaman mana kuyen nan ma baya nan bismillah asan magana yawwa yayi kyau wallahi no ba abin sha ko sha amma ni kuma ba ai ba ko me ai sha ai ba ko me sha amma kuma sha shanye shi kara yawwa to shanye shi ba ka shanye ne ai shanye to ba ina abin nan kai kace ba to shi da ai ba ko zanci ne ha nice one yawwa kai tsaya jira dan Allah dan tsaya me ya kai to ba abin da ya same ka da ma ya ba kai dai wahai wannan kana son kine ko zaka biya ni kofi na ne kice da nace maka kuma kace kuma ni Allah zaka biya ni kofi na wannan kofin kana son kine ko abun zaka biya don Allah zaka ba ka biya ni kofi na Allah ka zo kai kace ko insha to na rika na barbada abu ne kuma na ga ba ku bye bye jahili kawai yaran nan